Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkami, da'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzani, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 30 cikin littafin Dawwamammen Haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin tinkahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulan. A darasinmu da ya gabata muna kawo bayanai ne akan irin yadda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake aikewa da wasiƙu zuwa ga shugabanni na al'umma da sarakuna na ƙasashe. Mun tsaya daidai lokacin da muka gama bayyana abin da ya shafi wasiƙan da ya aike ma sarkin Roma, wato Herakla, wanda ya aiki sahabinsa mai girma sayyidina Dahiyatul Kalbi, Allah shi ƙara yarda da shi. Muka ce insha Allah a wannan darasin za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a lokacin da muke kawo bayanai waɗanda suka shafi wannan ɓangaren. Lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike da wasiƙu zuwa ga wasu wurare mabambanta, zuwa ga wasu mutane mabambanta. A cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shiriya, wasu kuma sun girmama wasiƙan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika musu da shi, duk kuwa da cewa ba su musulunta ba, kamar Muqawqis, wanda yake shine sarkin wato Ƙibɗawa a Misra a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike da sayyidina wato Hatib na Abi Balta'a, ya aike shi da wasiƙa zuwa ga wannan sarki al-Muqawqis. Muqawqis ya karbi wasiƙan, ya kuma girmama ɗan saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zai koma ya haɗa shi da kyaututtuka masu yawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kyaututtukan nema hada ya ba shi bayi, a ciki akwai wato ummul mu'minina Mariyatul Qibtiyya, wanda ita ce ta haifi sayyidina Ibrahim ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikin kyaututtukan akwai wannan alfadari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kiranta da suna wato duldul. Ita ce farkon alfadari da larabawa na yankin tsibirin larabawa suka gani a lokacin. Shi kuwa Kisra, lokacin da aka aika mai da wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga wasiƙar yayi ya kuma jefa wasiƙan a ƙasa. Saboda haka Allah ya saka mishi da abin da ya yi, shi ma Allah ya ga mulkinsa, ya kawo ƙarshen dukkan abubuwan da yake ganin cewa yana takama da shi, saboda bai girmama saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Lallai manzan Allah ya amsa fuskantar da kiransa zuwa ga Allah ga shugabanni na ƙasashe da sarakuna na ƙabilu da kuma wato shugabannin ƙabilu mabambanta. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙonsa zuwa ga duniya baki ɗaya. Kowane lokaci tasirinsa sai ƙara bayyana yake a cikin zukatan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani wato dama na jawo hankalin zuciya, kai ka ce magnet ne, mayan karfe da ke jawo abubuwan da duk suka yi kusa da shi. Amma wannan magnet ɗin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin zuciya, kuma ya sanya shi a cikin kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi zuwa ga al'umma. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo al'umma zuwa ga haske, ya jawo su zuwa ga kyakkyawan hanya wadda za ta kai su zuwa ga aljanna.
hanyar da za ta samar musu kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma samar musu da kyakkyawar rayuwa a gobe kiyama. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya mallaki zukata masu yawa, ya zamana a wannan lokacin bayan wannan tasiri da ya yi, to abu ne wanda zai zamo yin adawa da shi da ci gaba da zama ana faɗa da shi ana husuma, abu ne zai zama wanda bai da fa'ida. Zai zamo kamar mutumin da yake yaƙi da hasken rana ne ya ce zai sa tafinsa ya toshe, ko kuma mutumin da yake ganin cewa wato zai iya kawo ƙarshen wannan duniyan baki ɗaya a matsayinsa na shi ɗaya. Kaga wannan abu ne ba zai yiwu ba. Bayan kowa ya ga haka ɗin ne da yawansu daga cikin waɗanda suka yi fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan adawa, to sai suka ga cewa abun fa ya wuce ƙarfinsu, don haka dole su nemi afuwa, dole su nemi gafara, don haka suka yadda makamansu na yaƙi da adawa da suke da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ne aka je aka sayi sulhun hudaybiya. Sulhun hudaybiya dai wani fage ne wanda za mu iya cewa yake da wani sifa ta daban na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Anan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake buɗe wani shafi ne na kira zuwa ga Allah, duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi dukkan sharuɗan da aka sanya na yin wannan sulhu ɗin. Sharuɗan suna da zafi a zahiri, abin da ya kai har wasu daga sahabbai irin su sayyidina Umar bin al-Khattab, waɗanda ba wani mai shakka akan iri yadda suke son annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk da saboda waɗannan sharuɗan da yadda suka nuna a zahiri ya sanya suka ƙi amincewa da waɗannan sharuɗa da aka sa. Sharuɗa ne masu zafi waɗanda za su sa mutum ya ji cewa kamar an ƙasƙantar da shi, amma haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa saboda ya bayyana masu wani shafi na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya bayyana masu wani abu wanda ke nuna ƙara tabbaci akan cewa shi manzo ne na Allah, kuma ya zo ne da saƙo wanda yake wato daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne mu yi ishara akan waɗansu daga cikin waɗannan sharuɗa na sulhul hudaybiya. A ciki an sa sharaɗin cewa a wannan shekara da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba zai shiga garin makka ba, zai koma sai shekara mai zuwa. Sannan kuma duk wani wanda ya fita daga cikin Qurayshawa ya niyyar musulunta ya ce zai je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina a cikin wannan lokacin da aka tsarawa na cikin lokacin sulhun, in ya je annabi ba zai karɓe shi ba. Annabi ya ce ya yadda, amma kuma duk wani wanda ya ce ya bar addinin musulunci yana so ya koma gurin Qurayshawa, idan ya koma Qurayshawa za su karɓe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yarda. To waɗannan ne abubuwan da ya saka su sayyidina Umar da wasu daga cikin sahabbai suka ga cewa kaman sun karbi kaskanci kenan, ya za a yi su karbi kaskanci, amma annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, haka ya tabbatar da cewa wannan shine abin da ya karba, kuma ya zartar da shi saboda wahayin da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mishi, wanda yake tattare da alkhairi a cikin irin wannan sulhu din. Kafin shekara mai zuwa sai ga addinin musulunci ya shiga garin makka cikin yanci. Sai ga a wannan tsawon shekaran da aka yi na sulhu din, sai ya zama na gaba ɗaya a makka babu maganan da tafi yaɗuwa a ko'ina kamar maganan yadda musulmai suke da maganan musulunci. Wannan ya buɗe zukatan mutane da yawa sannan a hankali ya sanya da yawa daga cikinsu sun yi tunani, sun kuma miƙa wuya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sun musulunta da son su ba wai da takura ba, irin su Khalid bin Walid da su Amr ibn al-As. Lallai addinin musulunci ya shiga cikin zukatansu, kuma sun shiga addinin musulunci ba tare da an nuna musu kaskanci, an nuna musu cewa su shiga ba su da nayi ba, ma'ana idan ya zama an fi karfinsu. Ka san mutumin da aka ce an cika da yaƙi ka zo ka shiga musulunci, to akwai wani nau'i na cewa ka shiga ne a cikin wani yanayi wanda yake ba karɓaɓɓe ba a gurinka, amma dai ko da daga baya musuluncinka ya kyautatu, amma ga yanayin da aka shiga. To waɗannan manyan mutane, wannan dama da aka ba su ya ba su dama, sun yi tunani, sun zaɓi su karɓi addinin musulunci a karan kansu. Wannan shi karan kanshi wani babi ne na hidimtawa addinin musulunci, babi ne na su miƙa kansu gaba ɗaya da suka shigo musulunci wurin hidimta mu addini.
lallai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin kuma sun nuna irin yadda suke son annabi sallallahu alaihi wasallama. Tawagan da suka zo domin tattaunawa na mutanen makka sun ga irin yadda sahabbai suke son annabi. Wannan shi ma ya ƙara buɗe zukata su so annabi sallallahu alaihi wasallama kuma su shiga cikin wannan tsari na shigan addini. Bayan shekara dai addinin musulunci ya shiga garin makka ya kuma tabbata sakamakon irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wancan sulhu ɗin domin bayar da dama. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai matsayi ƙwarar gaske wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya bari. Kamar yadda ya kira manya da shugabannin ƙasashe, haka ya kira mutane. Duk wata dangantaka da yake da ita tare da mutane ma ɗaiɗaiku ya yi amfani da ita wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mutanen makka gaba ɗaya suka zo suka nemi yafiyansa annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama duk mutanen da suka zo mishi a lokacin neman yafiyan da lokacin karɓan addini ya karɓe su karɓa mai muhimmanci, wanda ya sa suka ji cewa su ma dinnan suna da wani muhimmanci a cikin wannan addini, suna da abin da za su bayar. Kamar misali irin tarban da ya yi wa Khalid bin Walid da kuma Amr ibn al-As lokacin da suka musulunta, ya tarbe su tarba mai muhimmanci domin ya aika ma waɗannan sahabbai guda biyu wato wasu daga cikin mutane na sahabbansa domin su tarbe su a lokacin da za su zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sayyidina Khalid bin Walid ya zo yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, ya furta kalman shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryatar da kai. Dama can ina ganin kana da hankali, mai zurfin hankali ne kai, don haka na tabbatar da cewa babu inda hankalinka zai kai ka sai zuwa ga alhairi. Dama ina da kyakkyawan fatan zaka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan magana da ya yi wa Khalid bin Walid kaman ya nuna cewa lallai ya yi imani da cewa mutum ne mai hankali. To ka buga ka ga yaya za ka iya hararo annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe ka da hankali a lokacin da ka zo. Wa ya san irin tasirin wannan kalma da annabi sallallahu alaihi wasallama wato tasirin da ta yi a cikin zuciyar Khalid bin Walid a wannan lokacin. Lallai kam ta ba da tasiri, ta taka rawa wurin ƙara ƙarfin imani a cikin zuciyar wannan sahabi mai girma. Shi kuwa sayyidina Amr ibn al-As lokacin da ya zo ya riƙe hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi sakin hannun, yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulallah zan yi maka mubaya'a akan ka yafe mini wato zunuban da na gabatar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, ai ka sani shi shiga musulunci yana shafe duk wani abu ne da aka aikata kafin shi wanda bayi da kyau. Haka ma yin hijira yana shafe duk wani abu da aka aikata kafin wannan hijiran wanda ba shi da kyau. Ma'ana idan mutum ya shiga musulunci zai koma ne kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi bayi da wani zunubi. Haka ma idan ya yi hijira, wannan hijira na zuwa madina kenan, shi ma zai koma ne kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi babu sauran zunubi. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya karbi jagorancin zukata da irin wannan aiki da irin wannan mu'amala nashi sallallahu alaihi wasallam, amma yana amfani da zukatan ne wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wurin isar da saƙo yadda suka kamata. Don haka mutane suka zo gungu-gungu, tawaga suka shiga cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a cikin wannan gungun ne har addini ya zo mana mu dinnan da muke rayuwa a yanzu haka, saboda irin yadda al'umma ba su taɓa yankewa ba tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa yau da gobe har zuwa tashin alkiyama. Al'ummansa ba za su taɓa gushewa ba, masu karɓan kiran Allah ba za su taɓa gushewa ba. Lallai al'umma sun yi imani da saƙon annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma haka zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar tashin alkiyama. In kana so ka gane haka, ka karanta jaridu wato da ka ga yadda dubban mutane daga ƙasashen turai waɗanda suke musulunta, waɗanda
musulunci kawai suke nema ido rufe. Lallai kamar yadda malamai suka faɗi cewa ƙasashen turai sun ɗauki ciki na musulunci kuma za a haife ko mu daren daɗewa nan ba da daɗewa ba, su kuma ƙasashen musulunci sun ɗauki ciki su ma za su haife nan ba da daɗewa ba. Sannan ka dubi irin yadda aka samar da wasu shirye-shirye a ƙasashe waɗanda suke na turai ɗin wanda suke wato na shirin yin makirci ma addini, amma duk da haka saƙon annabi sallallahu alaihi wasallama sai ƙara keta wannan guri yake yi, sai ƙara haɓaka yake yi. Ka dubi gabashin asiya, ƙasashe irin su turkistan da kazakhstan da azerbaijan da uzbekistan da dagestan da kyrgyzstan, duk waɗannan ƙasashen addini ya riga ya shiga. Duk da an yaƙi addini, amma har ya zuwa yanzu ruhin addinin musulunci ke jagoranci a waɗannan ƙasashen. Kuma ba daɗewa za ka ga cewa sautin kiran sallah da faɗin ashhadu anna muhammadan rasulullah su ne za su cika ko'ina a wannan guri. Addinin musulunci wato kira ne na zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda babu wani fage ko kuma taƙi a duniya wanda ba zai isa ba wannan addinin. Don haka wannan addini yana isa zuwa ga al'umma ne ba ta hanyar ko'ina ba, sai ta hanya guda ɗaya, ita ce ta hanyar soyayya, wacce ita ce take narka zuciya ta sa zuciya ta bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki yana cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Sadaqallahu al-azim. Ma'ana, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga ubangijinka na wahayi. Idan baka yi haka ba, kamar baka isar da saƙon ubangijinka ba ne. Ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kariya na dindindin daga dukkan sharrin da wani mutum zai iya yi maka. Lallai Allah maɗaukakin sarki baya shiryatar da mutane waɗanda suke aikinsu a kowane lokaci shine kafirci, wato ƙin gaskiya da rufe gaskiya da haɗin gwiwa wurin ganin cewa ba a baiwa gaskiya dama ta yi halinta ba. Allah baya shiryatar da irin waɗannan mutane. Wannan aya tana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallama, magana na girma da daraja. Irin wannan maganan Allah bai taɓa yi da kowa ba. A duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi magana da annabawansa, yakan yi magana ne da su ta hanyar kiran sunansu. Amma annabin sallallahu alaihi wasallama shi ne ya samu irin wannan kiran. Allah yake cewa da shi ya ayyuhar rasul, ya kira shi da sifa na manzo, sifa na kasancewan shi ɗan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake isar da saƙon gaibi zuwa ga mutane, Allah maɗaukakin sarki ya yi magana da shi ne a wannan aya da sifa na aikin da yake yi, shine isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A nan yana nuna mana girma da daraja irin na annabi sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah. Girma da daraja waɗanda suke na annabta ne. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wannan girma da darajar za su ci gaba da zamowa su ne suke mayyaza annabi sallallahu alaihi wasallama a kan kowa. A nan kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ne cewa wannan annabin wanda yake muku magana, kuma kuke masa magana, to mutum ne, amma mutum ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yana girmama shi, yana mutunta shi ƙwaran gaske. Baya kiran shi da sunan shi ya Muhammad ya Muhammad, a yakan ce ne ya ayyuhar rasulu, ma'ana ya kai wanda yake raya zukata da wato da rayuka da wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Ya kai wannan annabi wanda ya taso domin taimaka wa ɗan adam a duk inda yake, ya tsamar da shi, ya ba shi mafita daga cikin dukkan matsalolin da yake fuskanta. Daga nan za mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi zuwa mafi girman matsayi wanda yake shine na haske. Ya ɗaukaka shi zuwa matsayin da shi ya magana da shi gaba da gaba, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallama
gaba da gaba kai tsaye a daren da aka yi mi'raji. Dukkan annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da su ne ta hijabi, duk da cewa wannan magana na Allah ta hijabin babban girma ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya samu girma da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala na magana na kai tsaye. Wannan annabin mu sallallahu alaihi wasallama kenan wanda ya samu irin wannan girman daraja, wanda ubangiji ya sanya shi a kai, darajar da ubangiji ya sanya shi da cewa karka ji tsoron kowa, karka yi shakkan kowa, karka wani abu ya sanya ka shiga cikin wani irin yanayi na tsoro kamar yunwa ko kishi ko tsoron mukami ko wani abu dai ba zai iya shiga ya hana ka isar da wannan saƙon ba. Lallai mun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai wani matsayi na wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya gabatar da wannan amana da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi ya kuma sanya shi ya zamo yana gabatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe wannan ƙofa na isar da saƙo, buɗe wanda babu wani wanda ya iya yin sa kafin shi, haka ma a bayansa babu wanda zai yi kamansa. Don haka ya samu kusanci da ubangiji subhanahu wa ta'ala, faka na ƙaba ƙausai ne au adana, kusancin da za mu ce kaman baka biyu ko ma abin da bai kai haka ba. Ta haka muke kallon girman annabi sallallahu alaihi wasallama, ta haka muke ganin daraja irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kai ga amiru shu'ara Ahmad Shauki yake cewa hatta balagta sama'an la yudaru laha ala jinahin wala yus'a ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya muhammadu hadhal arshi fastalimi. Ma'ana har ka tafi matsayi mai girma, har sai da ka kai matsayin da ba wani wanda zai iya zuwa wai idan wai yana da fuka-fuki ba zai iya ba, ya fi karfin shi wannan gurin, kuma ba za a iya zuwa da kafa ba. Don haka aka gaya ma kowane annabi ya tsaya a matsayinsa da inda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsayar da shi, amma kai ya rasulullahi aka ce ga al'arshi nan ka wuce ka hau zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ka kai wurin babban matsayi. Lallai annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya kai wani matsayi da wani daraja wanda hankali ba zai iya riska ya kuma bayyana abubuwan da suka kunshi wannan abin ba. A wannan za mu iya faɗin abin da ɗaya daga cikin malaman falsafa na wannan zamanin Augustine Comte yake faɗi, wannan mutumin da ya ƙarar da rayuwarsa wurin ƙiyayya da addini gaba ɗaya. Yana ganin cewa addini bai kamata ya shiga cikin kowane irin tsari na rayuwa ba domin an girme shi. Yana ganin addini kamar wani soki burutsu ne, wani abu ne mara asali a ganinsa fa. Duk da haka za mu kawo wani abu da ya faru da shi karan kanshi wanda ya sanya shi wato canza ra'ayi ko kuma ya sanya shi cikin wani hali na ruɗu, ya zama na maganansa ya saba da abin da yake faɗi. Lallai Augustine Comte wani lokaci a littafin tarihin murad ya tafi garin Andalus wato Spain. Lokacin da aka nuna masa kayayyakin tarihi na fannin musulunci waɗanda suke masu burgewa da jawo hankali, ya gani ya kuma tunani mai yawa a kansu, ya ga abubuwan ban mamaki, ya ga irin yadda musulmai suka gabatar da ayyuka wanda yake ya fi ƙarfin tunani. Musulman wannan zamanin a ce sun gabatar da irin wannan ƙwarewa da ci gaba a fanni. Don haka sai ya fara tambayan mutane akan musulunci, waɗanda suka karɓi bakuncin shi suka bayyana masa musulunci ga addinin musulunci gashi. Lokacin da suka gaya masa cewa ma ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ummi ne, ma'ana baya rubutu baya karatu, bai san rubutu ba bai san karatu ba, a lokacin ya ruɗe ƙwaran gaske, kai ya maƙi ya gasgata abin da suka faɗi, kawai ya ce ya dai ji abin da suka faɗi amma dai ba gaskiya ba ne. Lokacin da ya tafi Roma ya haɗu da Baba Vatican na tara a lokacin, ya zauna tare da shi ya gaya mishi wannan, ya ce wai an ce min annabin musulunci Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya rubutu baya karatu, bai san rubutu ba bai san karatu ba, wannan gaskiya ne? Ya ce dan Allah dan annabi kada ya sa son zuciya ya bashi amsa na gaskiya. Lokacin da Baba Vatican ya tabbatar mishi da gaskiyan wannan abun da ya cewa tabbas haka ne, ba abin da ya fito bakin Augustine Comte
sai ya ce lallai na san cewa Muhammadu kan ba Allah ba ne, amma kuma ba mutum ne ba irin yadda muka san mutane. Lallai dama haka Imamul Busairi ya faɗa mana cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Lallai a ƙarshen dai abinda muka sani annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma kuma mutum ne wanda yake ya fi gaba ɗaya halittan Allah alhairi, yana gaba da kowa cikin halittu. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne da yake da mahaifi, yake da mahaifiya, mutum ne wanda yake da gangan jiki kamar yadda muka sani, amma fahimtansa yadda ya kamata abu ne wanda ya gagari kundila, ya gagari duk wani kokari da dan adam zai iya yi. Ba za ka taba iya haɗewa ka gano annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya kamata ba, domin shi ne babban ginshiki ko kuma jagora a cikin girman darajar annabawa baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda ya iya kaiwa ƙololuwa na kamalar ɗan adam a cikin wannan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne, abu ne da ya zamo mai girma da daraja, ta yadda gabatar da irin wannan aiki na annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanda ya samu taimako irin na ubangiji, kuma babu wanda ya samu wannan taimakon kamar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya rayu wurin isar da saƙo, babu damar da ya samu wadda bai amfani da ita ba. Duk wani dama da ubangiji ya bashi ya amfani da su, babu abin da ya ɗauke. Don haka ya gama wajibi ga al'ummansa su bi wannan turba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu zuwa ga isar da saƙo akan irin wannan tsari na annabta. Don haka ya zama wajibi mu ƙara kyautata niyya, mu kuma ƙara zage dantse wurin isar da saƙon Allah lungu-lungu a ko'ina a faɗin ƙasa na duniya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane, komin ƙarancinsu kuma komin wahalan yanayi da yake a wuraren, to ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka domin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa wannan shine aikinmu, wannan shine rayuwa akan turba irin ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Ku dai a son ma'aiki na in yai hani ku kakkami, da'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzani, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu, mu daina yin wasa in dai a da son manzo. Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.